Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. So da yawa wasu ba su san yadda za su ɗauko wallet address da za su canza wallet address da BNB a ICE ba. So ICE sun buƙaci a canza wallet address ta Meta, ta OKX da ta MetaMask ko kuma ta Trust Wallet. So na farko dai abin da mutum zai yi shine nan gurin gashi nan, wannan wurin gashi nan za ka taɓa. So idan ka taɓa shi kai tsaye zai baka dama ka shiga. So idan ka shiga, ni da yake na riga na sa, so amma saboda dai idan al'umma ne bari in goge kai tsaye in je in ɗauko ku gani. So gashi nan dai nan wurin gashi nan na goge gaba ɗaya. So yanzu bari mu koma can wannan bari mu koma bari mu je MetaMask mu je mu ɗauko Trust Wallet. Bari mu je Trust Wallet, ga Trust Wallet a nan. Gata nan bari mu je mu ɗauko ta. So alhamdulillah. So gashi nan za mu shiga Trust Wallet. Sun ce mu sa password. So za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa ga BNB na gashi nan BNB. So shi za ka taɓa. Ka taɓa BNB idan ya buɗe ma haka sai ka taɓa nan wurin receive. So idan ka taɓa receive kai tsaye zai buɗo ma wallet address ɗin gata nan. Sai ka taɓa nan wurin sai ka yi copy. So idan ka yi copy gashi nan ni yanzu haka na yi copy. Na copy wallet address sai na koma ICE ɗina. Na dawo ICE sai ka danne. So idan ka danne, yauwa idan ka danne zai baka dama sai ka yi paste. Kana yin paste shi kenan. Gashi nan sai gashi nan wurin wajen confirming sai ka taɓa confirming gashi nan a ƙasa. Kun gan shi confirming. So kawai da na taɓa shi kenan yayi confirming. Kun gan shi ya dawo. To shi kenan abin da za ku yi babu wahala. Allah sa mu dace.